wai me kike nufi a haka? Ba ki shawara an zaki ina jinki. tun daga can wajen nake ganin bakin ki na motsi Tabbas. na matso kusa sai na ji kina wa ƴaƴanki ne saka da mungun zare kina gaya musu kace na ce to ba ki magana a shawarce idan kin ga dama ki ɗauka ruwan ki idan kin ga dama kar Allah sa ki ɗauka da kuɗin da kike ɗiba kike kai wa boka ya miki asiri a kaina ni babu abin da zai same ni na ci dubu sai ceto nan gani nan bari farar tumfafiya wallahi wannan kan na rike ta agora da na zo da shi a wata ƴar tukunya da nake yake ajiya sa ruwa Yo, shisha wadda ake sha din nan. la kun ji yan bariki Tabbas. ina makota ina yan unguwa ina yan layi kun ji yan bariki har ma ta san me ake ta to ita gara ki dinga ɗaukan kuɗin kina bashi yana sowa irin kayayyakin da ake haɗawa ya rinka zuƙar abinsa ki bashi kuɗin ya samu dulansa ya murza ta ya ɗaga ya sha da ɗan abin nan da ake sakawa a leda ake ɗan Wannan kuma sai ki faɗi sunansa da kuma ɗan kwalba da ake sakawa abu gara ki bashi ya sha kuɗin kin gane amma boka fa asara kike dan babu abin da zai faru To ai gwara na ɗauki kuɗi na kai wa boka da ɗauki wannan kuɗin ya sha bala'in da zai cutar da shi. Saboda a wani imani ne ke kasan zai cutar da shi Ke kina da shi. in imani to bari ina ƙara baki shawara ƴaƴa na ƴan mata kin ga ƴaƴan nan da kyawawa ne da ya suyo jikin ta kamar barewa gara ki dinga ɗaukan kuɗin kina ba su wanka in dare yayi akwai inda ake dan taruwa aka ce me ake ce masa join ko su je can su sha shisha su tafi club rawar su wallahi ya fi har matan boka kuma ni ma shishan nan yazo ya hada sai in kutiyar nan dan hura in ji nayi sama nayi duniya kin fi karfin mai gidan naki. Saboda kin san me yanzu ba san ke tun karfin sa kika zo kika zauna. baya san nawa ya auro ne ajiye ne masa ƴaƴa ɗaya kusan guda nawa yau baya san nawa da aka sake ni na kashe aure na ya ƙara ɗaura min aure ya mai da ni gidansa Bala'in ne ya janyo ki kika zo ki zauna saboda ki samu saki a cikin gida. ya dama ku tsaya Shiga gida. Ayo!